a wannan dandali namu na YouTube. A yau ina farin cikin gabatar muku da mawaki Sayyad Gadan Kaya wanda shine bakonmu na wannan makon. Sayyad, barka da wannan lokacin. Barka da wannan lokaci. Sayyad, ban san ya zame da kai ba, kwanaki mun hira da wani mawaki, na ce an ji shiru, ya ce ba haka bane, yana nan, ni ne bana jin sa. Amma kuma kai ma sai zan iya cewa an ji shiru. Bayan wajenka na kin tafi da kuma zo ki gyara tunanina, an ji shiru ko kuma ne na ji shiru abin yake? To gaskiya dai kamar yadda ni ma na taɓa faɗa maka, kai ne baka bibiya, saboda su masu bibiyar waƙoƙin Sayyad Gadan Kaya already sun san duk shekara ina cikin albums ɗina kuma suna samun abin da suke bukata. Wannan shine gaskiya wannan. To sai zamu so a gurguje a takaice masu kallon mu da jin mu su ji wai shin wane ne Sayyad Gadan Kaya? Ko kuma suka taɓa ganin program ɗina. Sunana Umar, mahaifi. Na zo na yi makaranta a Gadan Kaya primary, na yi secondary ɗina a JSS Dambatta. Na zo a Kano State of Polytechnic School of Management da ke nan Gadan Kaya. Nan na yi diploma, sai dai irin kwalin kwamfuta da sauransu haka diploma nan site ɗin ma. To alhamdulillah an yi islamiyu da sauransu duk a unguwar Gadan Kaya. Har na tsinci kaina a matakin da nake kai yanzu. Na harkar waka. Tsawon shekara nawa ka fara waka? Alhamdulillah gaskiya shekarun da yawa, dan ba zan ma iya ce maka ba, kawai dai zan iya cewa 15 haka ko fi ko ƙasa da haka dai. Gashi nan da yawa. A lokacin da ka fara waka kana da abokai ne mawaka ne ko kuma a'a maybe kai kaɗai ka taso ko a unguwarku ko kuma a layinku ka shiga harkar waka? To gaskiya bana da wasu abokai da suke yin waka. Sha'awar harkar da kuma so da nake in samu hanya da zan dinga isar da sako ita ta kai ni wannan harka ta waka, har ya zama na cewa na zo inda nake duniya ta san waye Sayyad Gadan Kaya. Kana da yara da ka raina tsawon lokacin da ka fara waka zuwa wannan lokacin? Eh gaskiya akwai yaran da na raina, wasu sun zo sun tafi, wasu suna nan, wasu ka san rayuwa yadda take. Wasu ma dama ba ma a state din nan suke, wasu ma ba ma a ƙasa suke ba gaba daya. Ka mana misalin wasu daga cikin waɗanda ka raina. To akwai studio mu ta farko ita ya kamata in ɗauko maka. Akwai waɗanda muka yi zama da su a nan na dinga koya musu abu. A lokacin ni ma ban ma bar office ɗin da ake koya min ba. Kaga dai su IS Ibrahim IS duk mu ne masu gidansa a gurin mai gidanmu. Bayan an ban nan na buɗe office ɗina nawa, akwai yara da yawa. Wani yaro ana ce mai Habu ɗan gorin dutsen nan bai taɓa waƙa ba, a guri na ya zo ya fara. Kuma yanzu alhamdulillah ba ma tare, amma dai yana yin bidiyoyi na gani, ta wannan abun alfahari ne. Zaka ce mutum kai ka nuna masa inda ake sana'a. Akwai irin su KB, su Small, su SD, su Mr. Ziz, su Manne da yawa ga sai kafin ma ƙarya sai in ce wallahi na yi yara sun kai 100. Da ku zauna ka koya musu abu, kuna harkoki na to in aka ce ka ɗauko wasu ma ba 'yan Kano, wasu ba a Najeriya suke ba. Gida ko kuma iyayen gida? Ina da iyayen gida. Mai gidana na farko wanda na je studiyon sa na fara koyan aiki shine in kana bi kana pushing kana shiga nan ka shiga can zaka goge, zaka ɗebo ilimin da wasu suke yi a waje sai ka kawo gida. To haka ne na zauna a wajen Alhaji ka gama da na zo sai na haɗu da Adam Izonmu, sai ya samu waƙoƙi na yake sa su a cikin fina-finansa. To kaga da na baro can inda na koyi aiki, shi kuma Adam Zango shi ya zama mai gidana a cikin masana'antar kadi. Dama na so in zo wannan gabar, musamman shi Adam Zango a matsayin mai gida kenan, na so in ji menene alaƙar ku da shi. Ta mai gida ce kenan da yaro? Eh gaskiya ta mai gida ce, duk da shi baya ɗaukar ta haka, amma ni ina ɗaukar ta haka sakamakon duk mutumin da ya abinka har duniya ta san ka. Kana yi shekara nawa kana yi, mutane suna bibiya amma ba su iya taimakon ka kuma kuna gari ɗaya. Wannan daga Kaduna Allah ya yi, akwai wani award da aka ban tun 2016 a Bauchi State. To a nan muka haɗu da Adam, sai ya samu album ɗina ya hawa. Ina Bauchi kuka fara haɗuwa da shi? Bauchi muka fara, ba ma a nan Kano ba. Kuma shi yana Kaduna ni ina Kano, da yake kasan komai na Allah ne. Sai yanzu aka zo ana tsara, na rage mai
in na ce mai gida ni Adamu ba na sa ka ɗauki shi a matsayin yaya kenan ko uba? A matsayin yaya yake a wajena. To a gabansa zan iya faɗa da kai saboda kawai shi ma uzuri zai ba ma zai iya magana ba, uzuri zai ya san cewa inda na ɗauke shi wannan bai sani ba. Kina iya cewa Adam Zango shi ne kamar baka da wanda ya fi shi a Kano? Ba ni da shi gaskiya kai tsaye. Na'am. Kano ba da wanda. Kaka zo kana kokonto fa. Na ne to. Ai in na canza ko na cewa ne duniya ma tsine min zati. Ya na yi album ɗaya, na yi biyu, na yi Karmu Nausa, na gane su na saki. Ana dab da za a saki wani album ɗina Asalin Kauna. A wannan na gane so ɗin. A nan gabar muka haɗu da Adamu, album ɗina na biyu. A cikinsa ne ya ɗauki Kullum a rai ina nazari. Asalin Kauna kuma ya ɗauki Zo ki gyara tunanina. To wanda ya ma haka duk duniya ta san ka. Ina za ka je ka ɓoye ka ce wane ko kuma ka haɗa shi da wani. Lokacin da ba ni da wanda zai mun ko soundtrack ba a taɓa sawa ba. Adam Zango wanda kake ganin wasu halaye ne masu kyau wanda kowane mutum ya kamata a so shi saboda su. Mutum ne wanda ya san darajar mutum, ya san darajar mutane. Ka san in Allah ya baka dama akwai mutanen da ko kusa da kai ba su isa su zo ba wasu. Ko mata da suke zuwa gurin zai ce gaskiya wance ki je ki aure saboda gashi kaza zai gaya miki. Saboda bare ma abinda za ku je ku dawo kana tunanin. Me yasa ka fi mai da hankali a kan waƙoƙinka abin da ya shafi waƙoƙin soyayya? To saboda ai duniya akan soyayya ta yi. Ya kamata in yi waƙa akan soyayya. Duniya suna amfani da yanzu ka fito ka yi musu abubuwa inda za su ji suna cikin nishaɗi. Ba ka yi musu ta hanya mai tsauri ba. Ka musu abu ta hanya da za su fahimci abin da kake. Akwai wani hanya ko kuma wani yunkuri da kake wajen ganin ka sabanta waƙoƙinka sun yi daban da na baya kuma sun yi daidai da wannan zaman da muke ciki? To alhamdulillah ba wanda suke bibiya ta suke samun waƙoƙina sun sani. Ina yin ƙoƙari ina kawo pattern sa waƙoƙi da suka shafi Fulatanci. Wasu waƙoƙin kuma za ka ji kamar a Lagos irin waƙoƙin kudu, za ka ji concept ɗin kala-kala. Sannan wasu kuma ana yin su gargajiya. Ganja concept na yi kamar yan kudu. Har muryar ina sauka daga inda direct zaka ce Sayyad ne sai in shiga wani abu daban. Wannan kuma baiwa ce in kana da shi yanda zaka iya ka canza wani abu a kanka ya ba ta samu a ga wannan albums din ga masu raƙoƙin. To album guda biyu da na saki akwai a haka za a ganna, akwai ko an ce ban kai ba. Irin karɓuwar da nake tunanin za su yi ba da gani bane, sakamakon in kai aikin ka tukuru sai kai addu'a ka bar wa Allah. Me kake bukata? To kaɗan suna ki kaɗan rera mana. Ko an ce ban kai ba so zai mai rana wacce nake so ni ɗaya ta yi zaɓi barin baka iyalan. A yanzu haka su wane ne abokanka wanda abokai kace wanda ake gani na da su sosai da kane in ka ɗau su AA Ziko suna Zip Kada ga sunan dai mutanen da kusan koyaushe kuna ana tare. Koyaushe kusan. Idan muka ɗauki masana'antar kacokan mu aje Adam Zango a gefe tun da shi a matsayin mai gida yake kuma duk wata gudunmawa ya riga da ya baka. Kafin ka shiga masana'antar Kano ka fara waka ka san mutane da sauransu, shin su waye suke burge ka a harkar fim? Adamu idan ka ɗauki fashion ka san shi dama artist ne fashion wanda idan ya kawo abu shi all round ne, kowa kawai wani jarumai duk wanda ya abinda yake daidai da abinda kawai ni yana burge ni. A ƙarshe abin da yake so ka bamu kamar a fina-finai a yanzu wani fina-finai ka fi kalla a fina-finan Hausa musamman masu dogon zango kuma a cikin su ina son kawo na biyu sannan kuma a cikin su wanda ka fi so? Gaskiya fina-finan da nake kalla kuma wanda na fi so su ne wanda na fito a ciki, wanda aka sani a ciki na taka rawa ni su kadai nake kalla. Duk fim din da ba ni a ciki da na kalli fina-finai amma yanzu ina da abubuwa da yawa da ba za su ban samu lokaci ba. Ina karɓar baki da sauransu to sai zaman lokacin da zaka zauna kai kallo baka da shi. Su ma masu fina-finai kullum suna kawo ma aiki, soundtrack ne wane ne ko kuma ai casting ɗinka a cikin fim ɗin ba. Saboda haka ni aiki na a matsayina na mawaƙi ba zai zama daidai da wanda yake jarumi. Kana samun sakonni daga masoya
kuma kana maida musu da reply. Misali in kira ne kana ɗagawa, in sakonni ne kana karantawa, ganin ji ko kuma ji. Alhamdulillah, gaskiya idan mutane suka min sako suka tura min da ina son mutum ya min addu'a ya tura min kuɗi.